ku danna subscribe kana ku danna ƙararrawa domin samun sabon shirinmu da zarar mun ɗo. Tayin hankali malam, an canja mana kuɗi, an canjo mana bala'i. Abba na bari ni ba abin da yake bana wani mai adalci na je zan kowa da kuɗi nake ga ma ce wai taransu fa gaba ɗaya tarantan ma ake baki ga ma wallahi wancan karan ba Buhari muke cewa siyasan ma an daina da me za a ji ga yunwa ga abin da ha ba da Allah ni da kawai ma siyasan ba zan ƙara yi. Na farko zan je in dau matata in daukan ne na kawai gaba ɗaya har ya'yan na in tattara su mu bagare. Ai dole ma mu bagare kaji sannan mu kai zo nan da Allah ana fama da talauci kai kana fama kyalla kyalla ai dan manyan mutane haka kai ai ban gaba ɗaya ga garin ne ba labari me ya faru na tsaya kaga in ka je takarar ka dangwala din ma ka zo abinda rana ka ce ya gagare ka gaba ɗaya kake wannan irin zan wannan wa wannan dan takara zaka zaba yanzu ni ban ma san wa zan zaba kai baka san wanda zaka zaba ba sani ba ba haka bane gaskiya ha ba ba wanda zaka zaba ba wanda zaka zaba ƙarya zaka zaba zauna ka shanye zauna ka shanye wannan ma ce nake gani ba wanda kace ba za ka zaba ko wuka zan cinye sai ka ha ba wuka kai faɗa mamari zauna ka ji shanye za ka shanyewa za ka yi ka shanye tala shi mana